in ka san kana da waya kuma baka samun kuɗi da wayanka, to ya kamata a ce ka tsaya ka kalla bidiyon nan. Ko kana da system, ko kana tsaya kana TikTok, kana Instagram, kana YouTube, amma baka san yadda za ka yi ka samu kuɗi ba, to wannan website ɗin da ake ce ma nairaworkers suna biyan kuɗi in kai aiki a ciki. Kamar yadda kuke gani muna cikin bayan kun shiga cikin website ɗin kun yi rijistan komai da komai, free ne rijistan, ba sai kun biya kuɗi ba. Kamar yadda kuke gani za ku shiga ciki, in kun yi komai da komai zai kawo ku waje kamar yadda kuke gani haka. Kuna gani sai ku je ƙasa wajen tax ga, sai ku je available small jobs, su ne shi za ku danna. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne ayyukunan. Kuna gani daga 300, 160, naira 50. Wani zai ce ka shiga YouTube ɗin shi ka mai subscribing, wani kuma zai ce ka je ka buɗe wani application zai baka 200. to a haka in ka tsaya a rana kana iya tara 3,000, abin da ya yi sama 5,000. Ya kamata a ce tunda baka san abin da kake da wayanka ba ko kuma laptop, ya kamata a ce ka yi rijistan wannan website din mai suna nairaworkers. Kar ku manta ku danna mana subscribing domin mu ji daɗin kawo muku sababbin wa'innan offers da kuke gani. Kamar yadda kuke gani nan sama za mu shigo ga inda available jobs nan, ga aiki nan kala-kala kuna gani, sai wanda za ka iya yi. In ka zauna a rana za ka iya tara kuɗi ba kaɗan ba. To kuna gani nan sama za mu danna sama ga profile ɗinmu nan inda za mu shigo mu yi offloading ɗin abubuwa. Za mu yi uploading ɗin shekaru, sannan za mu yi uploading ɗin date of birth. Kamar yadda kuke gani nan za ku shigo ku danna uploading. Kuna gani upload profile, kun ga Gmail ina nan, ga banki na nan, ga komai da komai. Ku tabbatar wajen bank name kun sa banki mai kyau. Sannan kamar yadda kuke gani nan available jobs ne, in za ka duba ga available jobs nan kamar yadda kuke gani. Aiki akwai high quality, kuna gani high paying, inda za su biya ku kuɗi. Sannan kuma akwai ga aiki nan mai tsada, sannan kuma akwai aiki mara tsada. Nan kuna gani wajen offloading ne, ka tabbatar kayi offloading komai naka ya daidai. To nan account ina ne, kuna ganin available jobs, tax, message, report, referral, duk kana iya referral a ciki ka samu profit. Kamar yadda kuke gani kuma nan mun dawo nan za ka gane ayyukan da ka yi. Kamar nan tax sama, kuma in kai za ka bada aiki to sama za ka danna, saboda in kuma ba kai za ka bada aiki ba to ƙasa za ka danna. Kamar mu za mu yi aiki, ka mun danna ƙasa ya kawo mu wajen ayyuka, ga ayyuka nan daban-daban sai wanda za ka iya. Ya kamata a ce kun tsaya kun kalla bidiyon nan da kyau. Kar ku manta da ku danna mana subscribing domin mu ji daɗin kawo muku sababbi. Sannan zan kawo muku part 2 ɗin shi.